Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim to amma ba'da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh na farkon nan ba ƙarshen mu nan ba tsakiyar nan ba muna fata da alkhairi game da iya na fata alkhairi daga sashi daban-daban jihohi daban-daban mutane wanda suke da mu suke tura mu zaɓin ta suke bi mu ta wasu domin ƙarin bayani suke saka mu ayyuka mabambanta to akan ayyukan su akan matsalolin su damuwa ko wace iri ce matsala ko wace iri ce ko mallaka jifa cire jifa baƙin iska duk wani abu da ya shafi ɓangaren jini duk abin da ya shafi ɓangaren tasirifi mallaka da waye duka a cikin wannan shafi na mai albarka dan Malam TV za ka samu kowace irin buƙata gare ka inda izinin Ubangiji Allah ba mu ikon da za mu magance mata nan take a cikin sauƙi to insha Allah don yin ka fara kallon bidiyon mu kaɗan na subscribe sannan kaɗan na alaƙar da su sake sabon asirin mu za ku iya samu sai to insha Allah rabi masu neman ƙarin bayani ga nan ba nan kamar yadda kuke gani wannan mun aje ta insha Allah rabbi to yau dai muna dauke da asirin tasarifin kuɗi mai sauki nan take a cikin sauki ko dala ko euro ko sa ko pound ko riyal ko pounds ko ma wani irin kuɗi kake bukata a duniya ko sefa ko dala ko riyal ko wani irin kuɗi kake bukata insha Allah rabbi nan take a cikin sauki la shakka biya da izinin Allah